Ana yawan cewa kuɗi shine ginshiƙin rayuwa. Duk da irin muhimmancin da kuɗi ke da shi wajen biyan buƙatun rayuwa, tambayar ko zai iya sayan farin ciki na ci gaba da jawo muhawara. A yayin da na zagaya sassan birnin Kaduna, mazauna sun bayyana mabambantan ra'ayoyi kan wannan batu. Kuɗi na kawo farin ciki da jin daɗi da walwala sosai. Sai yasa ma akwai wani mawaƙi ma ya ce gwara a ce shi yana cikin jirgi yana kuka da a cewa yana trenches yana dariya. Wasu sun ce babu shakka kuɗi na taka muhimmiyar rawa wajen samun farin ciki. Sun bayyana cewa yana taimakawa wajen biyan buƙatun yau da kullum, rage damuwa da kuma baiwa mutum damar rayuwa cikin walwala da mutunci. Shin kuɗi na iya sayan farin ciki? Kwarai da gaske. An baka da kuɗi kana tattare da fitina. Family, a waje ko ina ma you be in problem. An baka da kuɗi. Amma an kana da kuɗi, wallahi alhamdu zaka tafiyan kama will be step ɗin kama will be okay. Amma an baka da kuɗi, you cannot even move very well. A kwarai da gaske kuwa, sosai ma kuwa. Don kuɗi yanzu ba a jiwa suke ba. In dai suka zo aka samu abin da za a ci, alhamdulillah mun gode wa Allah. Kuɗi gaskiya in mutum ya samu kuɗi ko yana da kuɗi, watan mutane na anguwa ko kuma na gari za ka ga suna son shi sosai saboda ballace a ce mai alheri ne. Kuma kuɗi yana sa ka ji daɗi ka zauna da mutane lafiya in kana taimaka musu. Sai dai wasu sun yi nuni da cewa farin ciki na gaskiya baya allaka ga dukiya kadai. A cewar su lafiya, ƙauna, kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin iyali ne da farin ciki, kuma waɗannan ba abin saya ba ne. Saboda kuɗi bai siyan mutunci, kuma mutunci madara ne idan ya zube ba a kwashewa. Gaskiya a wurina kuɗi bai ba da farin ciki. Farin ciki daga wurin Allah ne. In ka sa ko damuwanka komi ka bar ma Allah, za ka samu farin ciki a ko da yaushe. Amma kuɗi da kuɗi, don kana da kuɗi ba za ka yi ka samu komai a duniyan nan ba. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa kuɗi da farin ciki suna da alaƙa, amma ba ɗaya suke ba. Sun ce kuɗi na rage wahalhalu da matsin rayuwa, amma farin ciki mai ɗorewa yana fitowa ne daga gamsuwa da rayuwa, kyakkyawar mu'amala da kuma kwanciyar hankali. Kuɗi fa na siyan farin ciki sosai. Zai sayar ma farin ciki zuwa baka da ko sisi aka ɗauka kuɗi aka baka za ka ji daɗi. But then akwai situations whereby za ga cewa kuɗi ba zai siya ba. So da yan mutum bai da lafiya za ga duk komin kuɗin shi za ga cewa wani zai gwammace ma karɓa kuna a bashi wannan lafiyan amma ba zai samu ba. So haka abun yake a rayuwa. Gaskiya kuɗi na iya sa farin ciki, amma a wani bangare kuɗi bai iya sa farin ciki. Kin ga akwai wanda kuɗi ma yake zama mai wahala. Yana da kuɗin, shi ba zai huta ba, iyalan shi ba za su huta ba, yan uwan shi ba su huta ba, shi karan jikin shi bai huta ba. Kin ga wannan kuɗi ya zama mai azaba. Kin ga wannan in ma ya samu kuɗin da shi wani talaka ma ya fi shi kwanciyar hankali da jin daɗi. Akwai inda kuɗi zai iya saya maka farin ciki, akwai inda ba zai iya saya maka farin ciki ba. Abin da ya shafi mu'amala da mutane za su so ka idan kana ba su abin hannunka. So a wannan lokaci duk wanda zai matso kusa da kai zai ga maka abin da zai faranta maka rai. Kin ga a wannan wurin kuɗi zai siya maka farin ciki. Amma akwai abin da ya shafi wani matsala wanda zai taso wanda ba kuɗi ba ne. Kuɗi ba zai taɓa saka maka wannan farin ciki ba. Hanyoyin da aka tattara sun nuna cewa mutane na kallon batun ta fuskoki daban-daban. Yayin da kuɗi ke inganta rayuwa da samar da jin daɗi, mutane da dama sun yi imanin cewa ainihin farin ciki yana dogara ne da abin da mutum ya fi ɗauka da muhimmanci a rayuwarsa.